Kana ji? Ina jin ka. Ya sunanka? Sunana Ankwa. Ya Ankwa kana ji na? Ni suna da Diji. Kai neman kuɗi ka zo yi garin nan. Ni kuma ina da su. Kawai abu ɗaya za ka yi mun buge ka. Buge ni kuma? Zan baka duk abin da kake so. In kuma ka buge ni baka ban ba. Duk inda na haɗa gari na haɗa ma jakuna. Za ka iya. Ka yarda? Za ka iya. Diji kai hankali fa, billahi lazi hannunsa a makabarta yake kwana. Kai hankali kai ya buge ka. Kai hankali kai ya buge ka. Saita, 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 saita. Alhamdulillah. Mun gina tsara. Ya kayar wallahi. Wallahi tallahi da gawa ka karo mutuncin mu. Wallahi ya yi kokari kuma kaman bako ne. Bako ne daga birni yake. Kuma ya kara da Kukin ƙasta ne. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gane dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gane dan gwamna. Kunga bayan Allah. Dan Allah ba ku na gani tare da bakin nan a cikin gidan damba ba? Mu ne. Dan Allah baiwar Allah. Wannan mutumin da gaske dan damban gaske ne? Saya, wanne da gaske? Yawwa, wannan haka dan katan nan fari dogo. Kwarai kuwa, dan damban gaske ne. Ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Wannan abin da take faɗa tsakaninki da Allah haka ne? Gaskiya ne, duk shekara anan suke yin wasa. Ina gaya miki ba ki yadda, yanzu gashi na su da suka gaya miki sai ki yadda. Rayuwa sannu daina ruwan idanu, riya fure take ba ta yaya. Haba dan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kaya. Dala ki zo mu tafi, ni wallahi da na san wannan abin haka zai bata min lokaci, wallahi da ban je kallon damban nan ba. Ni da kenan damba dai yayi kyau. Ni tun da ake damba a garin nan ban taba ganin damban da ya min kyau irin wannan ba. Ki duba ki gani fa yanda dan binnin ne ya dauki katon ne ya narka shi a kasa. Wallahi na ji daɗi. To sai ki je ki tsalle saboda an ci wannan mutumin ko kuma ki je ki taya shi da murna. Ke dai kawai saboda kina jin haushin dan binnin nan ne shi ya sanya kawai kike ta wannan kwane-kwane din. Amma gashi saurayi dan gaye da shi. Ke shi ma fa wannan katon fa ba wani shahararre bane ba, shi yasa ma aka yi nasara akan shi. Haka dai kika gani, kawai dai saboda ba kya son shi ne shi ya sanya ke ta maganganu akan shi. Kirala ni bana son wannan maganganu, wallahi kaina har ya fara ciwo, dan Allah ki zo mu tafi gida. Mu tafi tun da kin gaji. Rayuwa sannu daina ruwan idanu, riya fure take ba ta yaya. Haba dan gwamna. Yaro, kar ka damu mun kira ka nan waje daya. So nake in tambaye ka, waye kai kuma daga ina kake? Ni dan yankin kudu ne. To, dan yankin kudu ne ni. To me sunanka? Ni sunana Dahir Jarfa. To. Ai da kai mana bayanin zaka zo wannan gari. Tunda mashahurin dan damba ne kai, da mun tura maka da kuɗin mota. An tanadi abincinka da masaukinka. Kar ku damu kawai, yanzu ma haka ma Allah ya kawo mu lafiya. Ko Dauda? Gaskiya ne. Amma bawan Allah dai sa ba yau za ku koma ba. Saboda wallahi in dai za ku zauna a garin nan mun tanada muku wajen zama. Mu fa kar ku damu, mu fa kawai fa mun zo kenan sai yanda ta yi ban kwanan dan duniya. Gaskiya. Ai wannan gari ne wanda ake karrama baki, musamman yan dambe. Yanzu gobe zan yi hela a gaya wa kowa cewa wannan mashahurin jarumin dan dambe to ya zauna ya zama dan garin nan. Za a nema mar masauki a kuma karrama ka. Wannan ai dan uwana ne ma, duk tare miki. To tare kuke ne? To Allah sarki. Allah sarki. Ina ga shi wannan kamata ya ce sai ku kara da maka kwana ni baka yi damba ba. Shi goban Allah ya kai mutun da shi ma jarumin ne za a hada shi da shagon birki. Kai ko ni in tuke da. Habaran ka targade ne a hannuna wallahi. Ko mai mota ne datsan hannu da muka tuwa. Gida kar ku damu, wannan dan zaman banza ne, ba shi da amfani. Haba mai ankwa. Kamar kayan da kai dan ba kasashe da dama
ka bugar da maza, ka shiga ƙasashe da dama, ka ci uwar mutane. Kamar wannan gayan ɗan binni wanda bai san me tamba ba, shine zai zo ya kwantar da kai. Gaskiya mai ankwa ba kai mana daidai ba. Ya kake haka bage daje irin wancan shine zai zo ya mai wani one blow one ɗauka. Wanda ko ni aka sa ne mai duka ɗaya in ba ya zube ba mu. In ko hannu bai taba shi ba in dai na sa mai shegiyar kafa in dai ta shafi jikinsa dole ya faɗi. Da Allah kai ku saurara min da Allah. Ya haka ne? Ku ba ku san dan ba sa'a bane? Kawai ku zo kuna wata wani zancen banza. Duk da sa'a ce amma ai akwai loki. Shine ai. To amma ai da hannun da ya kirga riba wata ran dole sai ya kirga faɗo. Ko ma ku san me kuke ba da riba. Da Allah ku ware da Allah. A gani ko? Ka duba fa gani wai shi yayi zuciya. Bari ba shegiya bace da ubanta. Kuma shegiyar kafa baya gudu ko a filin da duk wanda ya ban magagarar sama kai yaran kenan kawai. Gaskiya jiya damban nan ta jiya ta barge ni, an jima ba a yi dambo wacce na ji daɗin ta irin ta jiya ba. Menene? An jima ba a yi wasan da ya barge ni irin wasan damban jiya ba. Tab ba an jima ba a yi dambo ba, an jima ba a tafka magudi a garin nan irin jiya ba. Kiri-kiri mai an kwaye zame kawai aka samu hannu ba dare na ta ɓaci ba wani kuna ta ihu ba ko saboda an ba ku dan na goro an ba ku cin hanci a ƙwallon kafa ma ana fasha to a dan banje ma fasha aka yi a duk karkarar nan duk garin nan lunku da sako waye ne yake daga mai an kwaye tsa kawai wannan hasada ce irin taka wannan hasada ce kawai dala dan daya waye mai wani abu hasada ba bako ba ba in ban da ki kuna yan garin nan ba ku san dan gari ku so wani bako mu namu muna son namu duk lalacewa namu muna so zamewa mai an kwayi aka yi mafasha saboda an baku cin hanci an baku na goro to mu duk abin da bai burge ba kuma in ya isa a bamu fansa gobe to tsaya in dai ba tsoro ba gobe a sake zuwa a mai da turmin mu gani a bamu fansa gobe he mun rama kisa he mun falantina blood da ai masa ayyafa masa ruwa Allah kai mu gobe me wani bako ko raba ne shi Allah kai mu gobe me an kwa hakka jan har damban kofi muna zuwa da shi mu sa damban gasa shanu har gonaki ana samu mai ankwaci an zo an sa mana an zuba mana kwallon mangoro a fili kawai mai ankwa da abin ayaba ya taka ya sami ana iyo ya yi kokari ku kuna rena mutane hankali kuna na abin nan yanzu gidana zan tafi da ku in je can in sauke ku ku huta sai ya zama nan ne gurin zaman ku a nan za ku rinka sauka ku a gidana amma uga ina ga da an bar min su na tafi da su gidana su sauka a can kamar ina ga zai fi a'a wayannan mutane baƙi ne kaga ba su san kowa ba a garin nan saboda haka ya kamata a ce kulawarsu tana ƙarƙashi na kai ka je ka ɗebi su mai ankwa da yaransu ku tafi can ka kai su gidanka wa'annan sai ka bar in tafi da su in kula da su mu je a dafa muku ruwa a yi muku abinci ni ku zo mu tafi yawwa yawwa kai dan gwamna ya zo garin nan yin dambe a'a ba gaskiya bane me ya kawo shi garin nan menene target din shi na ƙarshe kinga lafiya kuwa ba komai tun azikin ba mu tsaye kikam ya kamata mu shiga mu ci abinci na ƙoshi kinga tun da fa muka dawo daga gidan koko wannan kike ta tunani kin kasa gaya mun me yake damun ki ladidi babu abin da yake damuna idan akwai wani abin da yake damuna kin san ke ma ai zan gaya miki abinci ne na ƙoshi idan na shiga zan ci ki shiga ki je ki ci babu abin da yake damuna kafa ki kafa ta mu je ki ci abinci in tabbatar da babu abin da ke damun ki mu je haba mai ankwa ka duba yadda muka zo garin nan yadda ake haba da wannan yana ci zai sauke mu wannan yana ci zai sauke mu wannan ya ce a gidansa za mu sauka wannan ya ce a gidansa za mu sauka amma tun da wannan ajawan dan binni wanda bai san menene dan ba ya shigo garin nan ya zo ya bazar da kai cikin nan lissafin mu ya canja a cikin garin nan gaskiya ba mu ji daɗi ba wannan ba yi ba ne ba kwata-kwata ni ga baki ɗaya ma saboda wannan abin da ya faru gaba ɗaya jikina
yadda ka san an zare mun laka ma ba ma na jin daɗi. A shege kafa ba za a zare ma laka ba an gajantar da mu. Ya to ni duka gaba ɗaya har garin ya fita a kaina Allah kawai mafita da safe mu yi abin da zamu ma haɗa kayan mu kawai mu bar garin. Ka dalla wari dalla kaman ya mu ware ka sani a cikin mu ni ne nan zan kakkafe shi in more shi in bazar da shi. Sai dai a haɗa dai a je a kai ishu a haɗa ai sai in bige. Ka dalla wari kai ne zaka iya wani. Ku da Allah ku a jawuna ne. Ku ba ku da magana sai kullum ku ta magana abu ɗaya da Allah. Da Allah ku ware da Allah da Allah haba da Allah. Ku ma ku san ma me ya kamata ku dinga magana akai ba. Ya ci wannan gayan na rasa gane kansa. Kawai sai mu zo mai ta zaba muna magana sai mun gama maganan mu. Kawai sai wani sai mu ba mu san me muke ba ko wannan gayan akwai abin da ya taka. Ai ba mu za a kwazarewa a gari ba shi za a kwazarewa. A to kwazara ta nawa kai dalla namu ne banza. Kamar ya nawa ne dalla. Ko nawa ne ya ci damban mana. Kamar ya ci damban. Kai ma kai nan din yayi nan. Sai na karya ɗaya kabar taka in banda ina tausaya ma dan lawa har wani dukan kirji na kake saboda ina daga ma kafa ina wasa da kai. Kaga ma yan wahala ni kadai suka bari. Rayuwa sannu dai na ruwan idanu riya fure take ba ta yaya ba dan gwamna burin ka kai ta burga. Dauda, tun da muka fara cin abincin nan ka ci shinkafa naman kawai kake ta ci. Wannan ayyunwa ce. Haba, kana ta nuna zalama ka a fili. Kai me yasa mayan nama ne? Inda mutane a gurin nan ka gama tsinka mu. To tun da mutanen ba su shigo ba mu tsaya mu gamji abincin mu sarrafa mana ko? Ko ba haka za a yi ba ko? To amma dai gaskiya ba na son harkar yunwa. Haba da Allah. Da Allah ka yi hakuri ka bari mana. Ka gane kai damban nan a ka ce siyansa kai.